Barka da safiya. Gaskiya fa Saddar, akwai ka akwai shauki. Wato yanayi ne ya zo da haka. Na ga alama. Kuma gaskiya da kika yi wankan nan sai kika ƙara kyau sosai. Makaryaci. Da gaske. Magana sirri ce? In koma? Aha. Ka dakata ina haka je? Ni tafiya ma zan yi, an tana kira na. Tantiri wai me ya kawo ka nema yanzu? To Sardar, ya ciwon naka dai? Ciwo? Hoyo! Amma yanzu da sauki ai. Da kyau. Gaskiya ka iya zuwa a daidai lokacin da ya dace. Antini ma tana kira na. Hoyo. Yanzu ya saki koma cikin gidan. Yayi ina da wata shawara. Faɗi miji. Ba za mu iya sheke shi a cikin gidanmu ba ko ba haka ba. To kawai me zai hana mu sai da gidan namu? Kaga kenan ya zama ba gidanmu ba, shi ma kuma ba bakonmu ba. Kaga daga nan za mu iya sheke shi. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba dan uwa? Yayi billu. Na'am. Shawara ta yi ba? Zo nan yaro na. Ai da na gaya maka. Jaki hamago. Ban gaya maka ba cewa idan ka girma ka jeran wandon yaranta ba zai shige ka ba. Kuma cewa launin zinare ba zinare ba ne. Ja ka ban waje. Lalle kai ya bada shawara. Sai na shimfiɗa mamari. Tito, na yaya. Ka kirawo ƙarin doki. Yau ranar lodi ce. Idan baki suka zo zai iya sulalewa ta cikin su ya fece. Kai cindar! A kirawo doki daga gudu da spur! Yawa, aha, ku ƙara so. Wayo na shiga uku na lalace. Wayo ina gaba zan wuce yau ba a duniyan nan. Yanzu ina zan je. Sardar, ka dinga jarraba murmushi mana wasu lokutan. To hani kan kullun cikin murmushi nake. Kawai na shiga shauki ne lokacin da nake barin gidan nan. Na gane. To ani da yake bana iya jurar rabuwa ne. Makaryaci. Da gaske ne. To shikenan. Dama fa ina so na gaya miki wani abu. Na riga da na san ko me za ka faɗa min. Kin sani? Ta yaya? Ga komai na a fili? Shashasha ka mai da ni komai. Ai lokacin da ka kirkiri ciwon bayan ƙarya ma ina sane. Me? To shine tuntuna baki gaya min ba? Da yake gaskiya ina cikin tsoro ne. To ai da kai ka gaya min. Ko ka yi min alama tun a jirgin. To ya hakan zai yi bayan sai da na zo na gane me ke faruwa? Idan ya yi billu ya gano fa. To ai ya riga da ya sani ai. Me? To lalle fa zai sheke ka. Ai abin da nake tsoro kenan. Kada ka damu, zan yi magana da yaya. Zai saurare ni. In dai har na kasance a raye kenan ba. Ga nan zuwa. Na tafi. Kana ji? Ka ci gaba da murmushi. Murmushi yana maka kyau. Ka kula da kanka. To ai ga kinan domin hakan. Da soyayyar ki zan manta daga bale duniyan nan akan soyayyar ki kadai. Wato kai kana da matukar wayo ko? Man, kai Sardar ne? Ni ma Sardar ne. Sauran duk basu da amfani. Na gane. Sardar ya shiga kogin soyayya. Shin ka san cewa Sardar yakan zama mai hadari idan ya fara cikin soyayya? Kai dan Sardar mai wayo zo nan zo nan. Ya kai ka sani. Da farko Sardar zai fara soyayya, sai kuma a karya masa zuciya, sai kuma Sardar ya an taya barasa, kuma kai kanka ka san cewa bagajin Sardar yakan zama mai hadarin gaske. Ni na san haka ne saboda kai Sardar ne, ni ma Sardar ne, sauran kuma duk shirme ne. Kai magana irin ta asalin 'yan Sardar. Me faru to? Na fara soyayya Bobi. Kenan wannan dogon Sardar din mai duhu ya amince ba? Mana. Me yace? Ai shi Sardar ne ba zai faɗa kai tsaye ba. Babban abokin anti ne shi, sa hana su aure ne. To ya batun barasan? Da fara tukunna bari kofin farko ya ladabtar da ni.
Sardar, to ya ka gani? Ka faɗa mana ya ka gani? Kin yi kyau sosai. Haɗaɗɗiyar cika. Ka san wannan rigar ta mamata ce. Kullum ta sa rigar sai ka ji baba ya ce haɗaɗɗiyar cika. In dai ina da ke a gefe na zan iya lashe duniya. Hoton babanki ne wancan? Maƙiyanmu na gado su ne waɗanda suka kashe min dana. Muddin ba mu ɗauki fansarsa ba a halin sandu ba nutsuwa. Shin ka san yadda ake renon yaran da ba su da uba? Na sani anti. Barka da lodi. Ga abin sha nan ka sambada. Maƙinka kake wata yin abin sha? Ita bara ta tsagiyar aba ce ai. Idan ka sha da abokanka, abotar ƙara ƙarfi take. Idan ka sha da maƙiya kuma, sheƙe maƙiyin take. Sha mana koda kaɗan ne. Shin kun san dalilin da ya sa aka cire Mamu daga cikin shirin labari na? Shin kun san dalilin da ya sa aka cire Mamu daga cikin shirin labari na? Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri ku samu a kan lokaci. Wato Mahmud ya kasance jarumi shine jarumin shirin labari na. Tun farin farko da aka fara haska wannan shiri mai suna labari na, su ne manyan jarumai a cikin shirin labari na. Wato sun samu ɗan hatsaniya ne tsakaninsa da babban darakta wato Malam Aminu Sera. Shi dalilin da yasa aka cire shi kenan. Da ya nemi a yi mai ƙari na kuɗaɗen da ake bayarwa, kuɗin da ake bashi a da. Kamin fim ɗin yayi suna ya kasance ana ba su kuɗi ne wanda ba masu yawa cancan ba. Bayan fim ɗin yayi suna kuma sannan manyan kamfaninnika sun ɗauki nauyin shirin, ya nemi cewa a ƙara masa kuɗi. Sannan kuma sai shi daraktan ya jinkirta bai ƙara ba. Inda Mahmud ya nemi cewa a ƙara masa kuɗi, sannan shi babban darakta Malam Aminu Sera ya ce fa shi yau ba zai san ba zai ƙara ba. Dalilin da ya saka kenan, shi yasa aka fidda shi a cikin shirin labari na. Ita ma Sumayya dalilin da ya sa kuka gani ba a haska ta a cikin shirin fim ɗin labari na, wato ita ɗan ma dai ta nemi ƙarin kuɗi ne saboda su ne manyan jarumai kuma ba a ƙara ba. Ita kankin kanta ta yanki biza. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙarawa da zarar mun ɗora sabon shiri ku samu a kan lokaci. A wannan gidan TV na mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙarawa.